Jarumi Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa Aisha Humaira sun wallafa sababbin hotunan aurensu a kafafen sada zumunta, inda mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu suke taya su murnar wannan aure da suka yi. Inda wasu kuma suke mamakin hakan, domin kuwa mun saba ganin yadda mutane suke ɗaukar hoto kafin aure, sai gashi su a nasu abin ya zo da bazata, domin kuwa jaruman ba su ɗora nasu hotunan auren ba sai bayan aure, inda muke fatan Allah ya albarkaci wannan aure nasu, amin. Sadaukin Hausa tana da kurjini don kagada, madubin fansa shiri na garke kowa ya yarda, kurjini ya yi nisa kowa da sa kashi ya sai zada, ban gano ya'ya ba fadar su an ta karya sai huda, gashi sun hau kura suna zuwa malamar karkanda, masu karyar zance a ganin gidansa sun hango su da, mai fada ya cika kenan. Da ke na ce me yi mu biyu, ashe kina da hali biyu, sa'a masu gida biyu, jira nake ki yan biyu, hayama gashi Jamila ta yi bari, a ranar jaji bari, wai dan tsuntsu ya ga kwari, ya ce a harbo ya uzuri. In gyaɗa sarkin sihiri, in mutu zaki sai sukari, a haske raya gari, tantabara 'yar alkawari. Da goron albishiri za ku ji kun ba ni gari, hayama, a riri me